Masu sauraro Assalamu alaikum. Me kawo muku rahotanni ke muku fatan kun waye gari lafiya. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A shirin namu na yau muna ɗauke da sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga ta ɓulla a Najeriya. Wata ƙungiyar masu iƙirarin jihadi da ake kira Mahmuda tana ci gaba da kafuwa da ƙara ƙarfi tare da addabar jama'a a wasu garuruwa na ƙananan hukumomin Kiyama da Barutain na jihar Kwara. Bayanai sun ce 'yan ƙungiyar sun samu mafaka ne a gandun dajin Kainji Lake National Park, kuma daga can ne suka kai hare-hare a garuruwan da ke maƙwabtaka da dajin har ma da wasu sassa na jihar Neja. Yanzu haka dai mutanen garuruwan da abin ya shafa suna ta yin hijira zuwa wasu wurare domin gujewa kwazazzaɓar 'yan ƙungiyar ta Mahmuda. Mazauna yankin sun ce dama can 'yan ƙungiyar ta Mahmuda ta taɓa kafa sansani a ƙananan hukumomin Kaima da Barutain, inda suka nuna cewa babu ruwansu da mutanen gari, kuma hakan ya sa mutanen suka saki jiki da su. Wani mazaunin yankin ya ce daga baya ne Mahmuda da Wan suka fara yawo da makamai suna kama mutanen gari da kuma yanke masu hukunci har ma da kashe wasu. Sun fi shekara 3 da fara bayyana. Ya ƙara da cewa wannan karon da suka dawo daga gabas da gari zuwa yamma, mutum baya da halin zuwa gona mai nisan kilomita 2 haka. Gaba ɗaya na tsorata, kashi 50 cikin 100 na mutanen garin sun gudu. Hakanan kuma ƙungiyar Mahmuda ta haramta wa mutanen Kaima da Barutain noma. Kashi 95 cikin 100 na mutanenmu manoma ne, to yanzu sun ce babu damar yin noman. Ka ga dai yanzu mutuwa ta fuskance mu, ba ma yunwa ba. Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon mai nazari da bincike kan harkar tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ya ce a fahimtarsa wannan ƙungiyar ta Mahmuda tana da alaƙa da ƙungiyar ISWAP. Kusan aƙidarsu da abubuwan da suke ƙoƙarin yi ya zo ɗaya. Mu a yadda muke kallon abin bai canza komai ba. Ya yi bayanin cewa dama can akwai irin waɗannan ƙungiyoyi a dajin wannan yanki na jihar Kwara, amma sojoji suna fatattakar su, kuma wasu na sake ɓulla. Idan ba za ka manta ba, a kwanakin baya akwai wata ƙungiya da ake cewa Darussalam, wadda ta yi ƙarfi sosai kafin daga baya sojoji suka fatattake ta daga yankin. Masanin tsaron yana ganin wajibi ne a tashi tsaye wajen yin amfani da dabarun bincike da amfani da ƙarfin soja ko kuma hanyar laluma, da kuma amfani da